la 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 la. Alƙalami na sake, Allahn yabona na wanke, mai kyan gani za na wake, mai kwalkwali ne da silke. Ya Rabbu kai salati ga safuwa ne salati, a saka da alubaiti rabana da sahabati. Sheikh Ahmadu mai barewa daga usullahi na fakewa, to gibri mane garkuwa farin ruban mu na Hausawa. Salawatu ala rasulillah farin masoyi farin